a ji daɗin duniya. Tambari na gidan girma yanzu man wuce ai gulma, tun da so muka wa hidima ayiri na matasa. Ina jira kada in yi jiri saunan in miki albashiri, na san ku ne a dangare, san soke mini alkawari ni da ke musaka bayan gari. Bayan gari hutu ni ina so in kusha, na yi wanka cikin gari na yawo da mai sha, taron 'yan mata ku zaunan huta ayari na matasa mai shanawa. San kin zarce 'yan mata, ka warware ni zargin maza cikin mafarki domin na farka, ni na farki takar da ya hauka, da so ka da wahida.